libro que tenía de muy bien. I'm going to go to the house. Jama so ande afuno malamari onye a kiran dari aja sikin masal bana karo doktor bana karo niti a isari ye hatra wa kala mun jina ku nan A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala asyrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at tayyibin at tahirin وأصحابه أسادة المجاهدين لكل المهتدين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الكلم كله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. سلام عليك وصيام الله صلى الله عليك والحمد لله. Malamai manya-manya wajen suke da amfani sanin jikin amma saboda kuji lokaci wannan bayyana makaranta na bayan kudin dare wato sallar dare lokacin kyamulai shi annabi alaihi salatu wasalam a haƙƙinsa sallar dare wajibi ne saboda Allah mawayi yana cewa ya ayyuhal musallim qum layla illa qalila ya kai al-muzammil ka yi kyamar laili tashi cikin dare sai dai dan kwaɗan za ka huta misahu rabin dare huta ko kuma rabin dare da ake ka huta ma un kusminu kalila rage daga cikin wannan dubin dare ɗan kaza shi ma ka bishi da ibada annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin kasa'isinsa wato sallar dare a haƙƙin da shi wajibi ne farilla ne makamun shafa'a kai matsayi na ceto wanda babu mai magana sai muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miliyoyin malamai sun sani to shi ne imam musili ne cewa ni na bar farkin nan zalam da sunnata mala'ayin zalama ila ni na bar farkin nan na mai rayar ɗan dare wanda annabi alaihi salatu wasalam saboda rayar dare da sallar dare da yake yi an daga kadama ho dura ne warami ha ta ga kawo dan ba mu shiya ba to ya ga annabi ya yi sallah ne yake wasa na yi dare wajibi ne yake wasa amma ba da tafsiri sai ya ga tsara yi wasa ha ta yi amma ba amma ya ji mai zama ba mu sunna to ya ga a kuma mu ji a gurin maulidi abun magana yana da yawa abun bai yana da yawa moranku shekar islam kowar da ana wurin a shekar da ibi don sani yake cewa koyaya kai ba annabi koyaya kai ba annabi koyaya kai ba kana kai dani na annabi domin magana ka annabi muhimmi la yaruhu ba wanda ya ce kai wani kar magana kan mu da annabi sallallahu alaihi wasallam idan kai magana kan annabi kana ganin ka da kai idan lahi asir ko kuma kai kana ganin yawa kai la ki da lai kai ya ga duka kawai da lai sallallahu alaihi wasallam da nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna ka la ala kulli al aziz annabi subhanahu wa ta'ala da yi shi wannan aya yace wa inna ka la ala kulli al aziz wannan yabo irin na Allah da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani hadisi babu wani hadisi da yake wannan yaba saboda haka yabo ya gani magana kan sanar Allah ya ce wa inna ka la ala kulli al aziz kai ya Muhammadu kana kisa da duk masu girma inda Allah ya danganta wa bawan da girma to shi ne ya yi girma mu kada ga nan nan mun isara a ga manya mai ba da sanin za mu taka ita abin da ku yi ne Allah ya mu lanasa mun ku da kuma Allah ya yi amin.